Assalamu alaikum. Bismillahi rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari ɗaya ga watan Al-Muharram shekara ta 1447 wanda yayi daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2025. A yau Alhamis. A yau Kamar yana cikin burji na Sauru, yana cikin manzila ta Han'a, yana tasdisi da Zuhra. Sa'o'in Kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:24 na safe zuwa ƙarfe 12:28, sai ƙarfe 6:53 na rana zuwa ƙarfe 7 na yamma kenan zuwa ƙarfe 7:49, sai kuma ƙarfe 1:24 na dare zuwa ƙarfe 2:20. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2. Bayan Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyyu a madadin sura. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya wali guda 36, ya wakilu guda 66, ya wadudu guda 20. Waɗalaba minallahi ta'ala luɗufa wal afiyata, ka nemi tausasawa daga Ubangiji, ka nemi lafiya, Allah ya yaye maka dukkan abin da yake na rashin lafiya ta jiki da ta ruhi duka, da rashin lafiya ma ta rashin kuɗi, ita ma rashin lafiya ce. Ka wayi gari baka da abin da za ka ci a ranar sai ka fita, duka Allah zai maka. Duk abin da ka nema a wajen Allah zai baka. Afwan, daure ayi addu'a. Sa'o'in Zuhra da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 9:16 na safe zuwa ƙarfe 10:20, sai ƙarfe 4:45 na rana zuwa ƙarfe 5:49, sai kuma ƙarfe 11:03 na dare zuwa ƙarfe 12:28 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya Sami'u ya Alimu 330, sai a karanta Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim guda 17, domin neman yardar Allah da samun biyan duka buƙatu, duka muradi da buri da abin da kake so kake nema, da wanda ake neman maka, da wanda kake neman wa masoyanka duka, ta kowace irin siga ce, ka nemi taimakon Allah. Allah zai biya duka buƙatunka. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Yau rana ce ta Alhamis. Sirrin dai shi ne Suratul Ikhlas, hadiyya zuwa ga iyaye. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan duka magabatan da suka gabata, waɗanda suke da rai muna roƙon Allah duka Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna sake dai addu'a ga al'ummar da suke tare da mu cikin hidima wajen dafawa da tallafawa da ƙoƙarin sauƙaƙa hali na rayuwa ga al'umma. Allah ya saka musu da alheri. Duka inda suke fitar da misalin ƙwayar zarra daga cikin dukiyarsu muna roƙon Allah ya maida mafi girma daga dutsen Uhudu a wajen. Ko da yake ai faɗa ce ta shugaba. Allah Subhanahu wa ta'ala yana da mala'iku da kullum da yamma suke addu'a. Allah duk wanda yake amfanarwa, yake ciyarwa, yake kaza, Allah ka linka masa.
Allah duk wanda ya riƙe ya kame yake ruwa to Allah ka hana shi. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da mutane waɗanda suke masu albarka, masu alhairi, masu kuma son gudanarwa, masu gudanarwa. Allah ya sa lokacin da ya rage mana mu amfanar da al'umma saboda alfarmar shugaba. Daga ɗalibin